To alhamdulillah ba abin da za mu ce ubangiji sai godiya. Kamar yadda kuke gani wannan hamster kenan a free market. Hamster a free market abin da yake harba 0.15 USDT. Kun ga a nan kenan nan bid a get IO a kucoin yana harba 0.2 USDT. Kun ga akalla ya fi notcoin daraja nesa ba kusa ba. Nesa ba kusa ba sosai ma, ya ninka notcoin akalla wajen sau tara. Ya ma haura sau tara. To so nawa ma so 14 ma zan ce, tunda notcoin ya fito a a free market ma 0.01 ne, wannan kuma 0.15 0.2. kun ga ya ninka notcoin akalla tun a free market ma ya ninka notcoin so 14. To don haka ba abin da zan ce wa mutane sai dai a ci gaba da mining. Kowane mining ka daina raina shi, baka san wani mining ne zai baka kuɗi ba. Hamster tun farkon su da mun yi tunanin gaskiya zai darajar da sai ya haura notcoin. Idan ka duba hamster, idan kana da kwalli 2000 abin da zai baka dala 300, wajen 400 kenan. To abin da za mu duba a nan shine kawai a nan ya bani tabbacin cewa dole za su yi combating na wannan abubuwan da muke da shi su ba mu ainihin coin din. To sai dai mu jira mu ga ya combating din nasu zai kasance, ko kamar na notcoin ne. In ya zo ka kamar na notcoin kowa sai ya samu kuɗi. Idan suka ce guda miliyan 1 za su mai da shi guda 1000 ne, to tabbas za a samu kuɗi na gigicewa ma. Idan kana da guda miliyan 10 za ka samu guda 10,000. To idan ka duba guda 2000 ma dala 300 da wani abu yake bayarwa, ballantana guda 10,000. To wannan shine dai price na free market na hamster combat. To sai mu ci gaba da mining, ba ma iya shi kaɗai ba, duk wani mining da muke kawowa kai ma an ka ji ka ɗan yarda da shi sannan mun kawo, kawai ka dage ka ci gaba da haƙarsa, kar ka yi wasa da shi. Saboda duk abin da aka samu kai ma ka samu, ko me aka shiga ka shiga, duk inda aka shiga kai ma ka shiga. To wannan shine, Allah ya bamu sa'a.